kai abin da ka sani arziki shine kuɗi, to kai kuskure. Kuɗi ba shine arziki ba, arziki daban a wurin Allah. Ku kuma matasa, mugun kuskure ne ya zama kai kuma ka zauna sai karatu zalla baka da sana'a. Domin wannan irin theorin jama'a yanzu ko a American da kuke koyi da ita da Turai ba sa amfani da wannan. Ba wanda yake zuwa ya digiri yanzu don ya samu aiki a America da Turai. So ake kai ka yi digirin da za ka samarwa da kanka aiki, ka samarwa da wasu. Amma kana makaranta don ka samu aiki. To waɗanda ke rike da aikin suna nan da 'ya'ya irinka sun tura su Ingila da Malaysia suna yau karatu wanda ya fi naka kyau. In 'ya'yansu suka dawo, 'ya'yansu za su matso da su kusa da su, suna fita 'ya'yansu na mayewa, kai kuma sai dai ka zama mai, sai dai ka ƙare gantalinka a kasuwar muciya kana karanta jarida kana tsaki. Boko ya buga kenan, ka zama ɗan bokoko. Imana. Amma so ake in kai karatu kai ka kawo aiki. Ba wai aiki kake jiran kai ba, kowa yanzu ka taba wai yana makaranta ne don je ya samu aiki. Shi yasa ya zama gaba ɗaya su turawan sun ci gaba. Bill Gates jama'a drop out ne, mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya yau yana makaranta aka kore shi.